Baba ka neman matan aure ko in aure mamana. Ashe yaro kana ruwa tsindin ba zan saki uwarka ba ka je. Ashe duniyan nan ta zo ƙarshe lamarinta yana ban tsoro. Na aifi da a cikina yau ya zama babban ƙwaro. Yaro na uwarsa yake so zancen ka abin sauraro. Ga nan tambaya zan yi maka ba na amsar kafin na daka. Me yasa zaka auri uwarka wannan ya zama zancen banza. Baba ka neman matan aure ko in aure mamana. Baba zan sore ka fahimta amma ya kamata tattauna. Na san mama da kyawu sai na dan karami na. Shi yasa idan na ganta sai in je na yin murna. Ga mama fara kyakkyawa doguwa hasan kowa. Baba yanzu kawai ka sake ta ka aura hamin mama. Ashe yaro kana ruwa tsindin ba zan saki uwarka ba ka je. Wannan sabon lamari ne da ka zo da shi dandana. Shekaran mu 30 cif a wurin mu da Laraba dana. Gashi ka bullo da bayani in saki uwarka ka aura. To lallai baka da kirki zan dau hanyar kai kara. Kullum haushin da nake ji an kawo ta gida ba gara. Tunda aure yanzu kake so zan nemo maka matar aure ka kyale mu matana. Baba ka neman matan aure ko in aure mamana. Baba ni da rayu saranda amma yanzu ba zan iya yi ba. Da abin da kake wa mama kana tunanin ban gano ba. Mama ki mun kallon soyayya in ji daɗi ba wasa ba. Ga mama tana da karan hanci mai kyau mai kyan duba. Mama zo mata karawa ma soyayyar mata ɗan daɗa ƙarko. Ni zan yi wa tufkar hanci zan kai ƙara gun sarki. Domin wannan lamari ya kamata in ɗauki mataki. Na tuna ma ai shekaran jiya na haɗu da wannan aboki. Ya ce min duk matsalata in zo zai ban mamaki. Na fasa zuwa gun sarki zan je na gurinsa aboki.